أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau mun samu wani labari mai ɗaukan hankali daga gabas ta tsakiya inda Iran ta yi abin da ya girgiza Amurka. Ta ƙulla sabon yarjejeniya mai faɗi sosai da ƙasar Iraki abokiyar Amurka ta tsawon lokaci. Rahotanni daga Tehran sun tabbatar da cewa Iran da Iraq sun sanya hannu akan wani shiri na tsaron iyaka wanda zai ƙarfafa haɗin kai tsakanin ɓangarorin biyu domin tabbatar da tsaro mai ɗorewa a yankin. Shugaban Majalisar Iran Muhammad Ghalibaf ya bayyana wannan yarjejeniya a matsayin mataki mai tarihi da zai kawo ƙarshen barazana da ke zuwa daga ƙasashen waje musamman Amurka. Yarjejeniyar ya haɗa da cikakken hana kowace ƙasa ta uku gudanar da ayyukan soja a cikin ƙasar Iraq, abinda masana ke fassara a matsayin saƙo kai tsaye ne ga Amurka da kuma dakarunta da ke Iraq. Babban jami'in tsaro na Iraq Qasim Al-Araji ya tabbatar da cewa ƙasar za ta ci gaba da alƙawarin tabbatar da wannan shiri tare da ba da cikakken haɗin kai ga Iraq da Iran. Masana harkokin tsaro a Washington sun bayyana wannan ci gaba a matsayin babban ƙalubale ga tasirin Amurka a gabas ta tsakiya. Tun bayan ficewar sojojin Amurka daga Afghanistan, Iran take ƙara ƙarfafa alaƙa da ƙasashen maƙwabta kamar Syria, Lebanon da a yanzu Iraq, wanda ke nuna yadda Tehran ke ƙara daidaita tasirinta a yankin. Shugaban ƙasar Iran Mohammad Bagheri ya bayyana cewa wannan haɗin gwiwa ba zai tsaya a tsaro kawai ba. Ya ce za mu faɗaɗa wannan yarjejeniya zuwa fannonin tattalin arziki, makamashi da tsaron iyakoki don tabbatar da moriyar juna. Wannan na nuna cewa Iran tana son gina wata sabuwar hanyar haɗin kai da Iraq wacce ta rage dogaro da ƙasashen yamma. Tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu na zuwa ne a lokacin da Amurka ke ƙoƙarin taƙaita tasirin Iran a yankin, musamman ta hanyar takunkumi da matsin lamba. Sai dai masana sun bayyana cewa wannan sabuwar yarjejeniya tana nuna cewa Tehran ta samu sabuwar nasara ta diflomasiyya wacce za ta iya canza ma'aunin iko a yankin gabas ta tsakiya. Yanzu dai tambayar anan ita ce, shin wannan haɗin kai tsakanin Iran da Iraq zai iya jefa yankin cikin sabon rikici ga Amurka ko kuwa zai zama sabon babi na zaman lafiya da tsaro mai ɗorewa? Za mu ci gaba da bibiyan wannan batu a wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta da danna mana subscribe sannan da latsa alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon labarai a wannan tasha za ku same su da ɗumi-ɗuminsa. Kada a manta da yi mana liking domin yin haka yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu. Kada a manta ga mai so ya bayyana ra'ayinsa zai iya ije mana a cikin comment section domin mu karanta mu ga ko zai yi amfani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai mun ji daga gare ku. Bissalam.